Jama'a Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Ministan harkokin wajen Rasha ya ɗora alhakin wani harin bam na mota da aka kai kan wani ɗan fafutukar ƙasar mai rubuce-rubuce a kan Ukraine da ƙasashen yammacin duniya. Harin da ya halaka direban Zakar Prelipin, wanda ya yi suna wajen rubuce-rubucen da ke nuna goyon bayan yakin da Rasha ke yi. Kodayake shi ma ya ji mummunan rauni a kafarsa a harin wanda aka kai a ranar Asabar. Marubucin da ya kasance cikin hayacinsa bayan da motarsa ƙirar Audi Q7 ta fashe a kusa da birnin Nizhny Novgorod mai tazarar kilomita 400 da birnin Moscow, inda aka garzaya da shi asibiti a cewar kamfanin dillancin labaran Rasha na RBC. Ɗaruruwan dubban mutane ne suka yi jarin gwano a titunan birnin London a ranar Asabar don shaida bikin naɗin sarautar Sarki Charles na uku, bikin da aka baje al'adu iri-iri da miliyoyin mutane suka kalla ta talabijin da kafar intanet a sassan duniya. Shugabannin kasashe, sarakuna da sarauniyoyi 90 daga sassan duniya suka halarci bikin, wanda aka yi a Westminster Abbey. Fadar Buckingham ta ce kasashe 203 ne suka tura wakilai a bikin nada Sarki Charles mai shekaru 74, wanda tun yana shekaru 3 da haihuwa ya zama yarima mai jiran gado a lokacin da mahaifiyarsa sarauniya Elizabeth ta biyu ta hau karagar mulki. A ranar 8 ga watan Satumbar bara, Charles ya ɗane karagar mulki bayan rasuwar mahaifiyar tasa. Wakilan bangarorin da ke takaddama da juna a Sudan sun fara zaman sulhu kan yadda za a cimma sahihiyar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a cewar jami'ai. Wasu majiyoyi a Saudiya da Amurka ne suka sanar da saukan wakilan a birnin Jidda a ranar Asabar. Wannan tattaunawa da za a yi ta samo asali ne daga yunkurin da kasashen waje suka yi na gayyatar bangarorin biyu da zummar kawo ƙarshen rikicin da ya barke a ƙasar ta Sudan a ranar 15 ga watan Afrilu tsakanin sojojin ƙasar da dakarun RSF na musamman. Hukumomin Sudan ɗin sun faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa Saudiya da Amurka ne ke jagorantar wannan zaman sulhu. Majiyoyin har ila yau sun ce batutuwan da za a mai da hankali a wajen tattaunawar sun hada da buɗe hanya ga masu ayyukan jin kai a Khartoum da Omdurman da kuma kare ababen more rayuwar jama'a da suka hada da cibiyoyin kiwon lafiya. Babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da su ajiye makamansu. Yana mai cewa kasancewarsu a yankin yana jefa al'umma cikin ƙangin rayuwa tare da yin barazana ga zaman lafiya a yankin. Guterres ya yi kiran ne yayin taron da shugabannin yankin suka yi a Bujumbura da ya kasance cibiyar kasuwancin ƙasar Burundi don tattauna sha'anin tsaro a ƙasar ta Congo, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke tada ƙayar baya da raba fararen hula da mahallansu. Gabashin ƙasar ta Congo ya tsunduma cikin rikici tsawon shekaru, lamarin da ya haifar da kashe-kashe, fyaɗe da illata mutane da ƙungiyoyi irin su M23 da na ADF ke yi. Tun bayan farfadowar ƙungiyar ta M23 a watan Nuwambar 2021, akalla mutum 500,000 sun fice daga muhallansu a cewar Guterres. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. Dubin dubatar mutane ne suka yi zanga-zangar adawa a Isra'ila kan shirin nan da ya shafi wata doka mai cike da takaddama wacce za ta garan bawul ga fannin shari'ar kasar, inda mutane ke kira da a soke shirin baki ɗayansa maimakon jinkirta shi da gwamnati ta ce ta yi. Jama'a dai na yin zanga-zangar ne a mako-mako, sun kuma yi ƙememe akan ba za su daina ba, duk da cewa Firayim Minista Benjamin Netanyahu a watan Maris ya ayyana cewa ya ɗage batun don a samu cimma matsaya. Masu shirya zanga-zangar wacce a wannan mako aka yi a karo na 18 su ce suna so su tursasa Netanyahu da 'yan majalisar dokokin kasar kansu soke batun. Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba. Shigowa zauren VOA.
Har yanzu muna tattaunawa da jajirtattun mata da suka yi gwagwarmaya a fagen siyasa. Da Hajiya Hibba Ireti Kingibe, wacce bayan shekaru 20 tana tsayawa takara a birnin tarayya Abuja, bana Allah ya bata sa'a ta ci zaben kujerar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar Labour tare da Hajiya Khadija Abdullahi Iya, wacce ta tsaya takarar kujerar gwamna a jihar Neja. Sai Barisa Hassana Ayuba mai riga tula da kuma 'yar gwagwarmayar kwatowa mata 'yanci Hajiya Balaraba Abdullahi. Za ku ji yadda kuɗi ya taka rawa a fagen siyasa. Da yadda mata suka yi ittifaki cewa yanzu al'umman ƙasa sun zaɓi cancanta maimakon kuɗi. Ku biyo mu. Bani shawarar suka ce to gaskiya Hajiya. Mu ba mu zagi wanda yake wajen yanzu. Amma ya daɗe tun da ba gado ba ne ya kamata ku samu wani. Sai na ce to gashi an dame ni kuma an sa ni a kona. Sun ce ai siyasan nan ba dan ke kanki kike yi kaɗai. Mu mun ce me sun takura mun sosai. Shine na jin suka ce mun yadda ki je ki nemi kowane jami'a dama FCT mutum muke bi ba jami'a kuke bi ba ke bi a FCT most of the time da jami'a ne gwamnati za su takura mana kuma ba sa iya. So shine na fito na duduba su. Na fara na duba abga bai yi mun ba sai na je na shiga na duba NNPP su ma ba su yi min ba don ba su da haɗin kai a FCT. So don haka na ce ba zan yi ba sai na duba dukkan hannu ce ba na siyasa da na kai Labour ina sina ce sun kiya na ce ba na yi ina ba isa ba sun takura musu na ce to ni ma ina da dokokin nawa. Na ɗaya ba na siyan delegates, na biyu ba na ba kowa kuɗi don ba ni da shi. In muka ce sabon Najeriya muka so sai mu fara daga nan ni sabon Najeriya. Dama na so in tambaye ki in ce duk waɗannan lokutan ana da delegates ɗin nan da su ma ake cewa dole sai an saye su? Su Labour? A'a duka dukansu suna da shi sosai. So da aka yi haka shi ne na ceto shi kenan nawa ne expression of interest suka ga mun sai na biya na notice da farko a sama suna so su sai da ticket din amma dai abin da ya mu bari. So duk wannan maganan kyauta din duk ba gaskiya bane. Amma ta ba wani kyauta. So shine FCT suka yi dai na naci akan cewa ga wanda suke so national suka zo suka yadda sai muka je muka yi primaries a akwai wani wuri a hanyar in za ka tafi area 11 wani ba gadin ba ne kamar wani wuri nan naji ana party zan tuna da sunan anyway aka ranta wajen muka je ga INEC mutane 3 suna zaune yan party suka zo daga national duka delegates na FCT suna nan suka aka yi voting duk da ba kowa sai ni unopposed ne amma duk da haka an voting consensus to kawai dai sun rubuta suna ne kuma ni kadai da aka gani ba su yi duk waɗannan consensus an yi primary zala sai dai da mutum ɗaya don kowa ya zo kowa sai ya kada ƙuri'arsa saboda ake ya amince so kowa sun zo su rubuta abin da suke so suka sa a box din da aka gama yan national suka kirga votes din na mutum daya duka sun ba ni votes din su tun da ba kowa INEC suna kallo suka yi recording da aka gama suka bani certificate of return na party cewa ga wanda ya ci suka mika mun flag duka a wajen muka yi da muka gama kudin da na kashe maybe 30,000 naira 30,000 na sai musu malt da ruwa shikenan muka tafi gida INEC suka tafi kuma shugabansu ta zo ta same sauran ta ce ita ta zo ta gan an ce mace ne za a bada primaries din nan ce duk da ba aikin ta bane ita tana so ta zo ta gani ta da gaskiya mace ne za a ba tiket din nan kuma da gaskiya ne so muka wase to batun kuɗi wannan karo ma ba ne da kuɗi amma gaskiyar Allah in na samu miliyan 1 yau sai mu aikin miliyan 1 har ya kare muna nema wani kuma haka muka yi waɗansu sun bani amma kaɗan ban samu kuɗi sosai ba don nawa kika kashe wajen expression of interest din a Labour Party miliyan 1
miliyan 1 kefa ni 500,000 a Afghan. So doka ta yadda da wannan? Domin an ce akwai inda a dokar zaɓe akwai inda aka ce 'yan majalisu ma za su kashe wajen miliyan 70 majalisar wakilai misali. Kuma a senate kudinsu daban, mai neman gwamna kudinsa daban, mai neman kujerar shugaban kasa kudinsa daban a dokar zaɓe. To ai dama ba general election din ake mawa ba. Amma wannan primaries ne, magana da muke faɗi game da mata ne. In kin saurara da kyau sun ce mata komi nasu kyauta. Ba wani kyauta sai dai ba kyautan ba. Yes. Ba wani kyauta, ni abinda ma ake kiga mace. Ina ji waɗansu parties ma ya kai miliyan 3 miliyan 4 haka, amma babu wajen da free kawai ki je ki zo ki ɗauki form babu. An ce APC suna badawa free. Me za ki kaya ma? Tunda ita da ba wajen na fito. Ba ni na san ina ji su miliyan 3 ne. Expression of interest wato kana da sha'awar tsayawa takara kowane mukami. Na senate kawai na senate. Okay, na senate. Na sani ban san sauran ba. So haka ne zo muna lallabawa ran da muke da an kuma mu a labor ban ba ma ba da kuɗi amma muna ba da kayan aiki abin da za a lika a baya kananan flag wannan wancan a shiga can kuma masu mana aiki suna da yawa don muna da support groups da yawa so kowa ya zo karba kayan aiki sai ya shiga wani kauye sai ki ce ke kina waka da talk wannan sai ta ce door to door wannan sai ta ce wancan aka baza duka gari kuma kuɗi duk ake bukata. Ba sa bukatan kuɗi amma suna bukatan kayan aiki da kayan aiki ai da ma da kudin aiki a kayan logistics so dole a kayan aiki kudin ke mutuwa aiko amma moving wannan ya bani 200 wannan ya bani miliyan 1 wannan ya bani miliyan 5 haka nayi har kuka ga Allah ya kawo mu wannan kujera kuma dan mutane ra'ayinsu ya canzo suna so wurare da yawa ana mun ba ni kaɗai nake yi so da yawa ana mun wuraren da in saboda haka yakin da gwagwarmaya da samu ya zama in aka zo polling unit har wanda ban sani ba zai saya digin ba za a taba kuriyan nan ba a ma taba kuriya a FCT a polling unit babu don mutanen voters din ba sa yarda san tun ma ba yanzu ba. Yadda cewa zaben sahihin zaɓe aka yi a FCT a polling unit wajen da ake dan murdawa in aka shiga collation center don voters din ba sa wajen aka shiga collation center za su fara murda amma murdiyan ba zai akwai limit wajen da za a iya kore mutane ne ko a hana su voting wannan daban amma FCT dai sai dai wancan gefe kauyukan Abuja South ake murda zaɓe kuma wajen vote nawa muke da su a wajen da ake dunkulelen vote Amaka da Buhari kuma waɗannan wurare ba wanda ƙananan hukumomin 6 din nan ba wanda ya isa a polling unit ko a collation centers ma da wuya amma ana kokari abinda aka yi mana aka yi kokari a yi mana sai suka tara 'yan banga gwarin fa shine ward da ya fi girma a duka Nigeria kuriyarsu na da yawa so ana collation a wajen da masu niniya cewa za su shiga su kakkashe wards da muke da kuriya da yawa so ga su 'yan banga suka shiga collation center suka ɗauki collation sheet ɗaya daga hannun mai returning officer na INEC ko mita aka yaga aka fara musu duka INEC da agents din su ma ina ji mata 2 ne ko 3 a wajen suka kwashe da suka ɓoye ɗayan ta ɓoye a karkashin hijab ɗin ta tura su karkashin hijab ɗinta su zauna an mata duka amma ba su ga takardun ba duka dai ba su gani ba ban da ɗayan da yake hannunta da suka yaga ba su ga sauran ba so mu ma da aka mun waya na kira police suka gudu suka je wajen suka kama su then 'yan matan ana cikin hayaniyan 'yan matan suka ɗauki suka kwashe suka je suka zuba a motar su suka gudu
da su. So daga baya da aka fara nema su wanda suka shirya duk wannan baga sun ɗauka cewa to an kashe duka kuriyan wannan ward don in ba ga inda sun samu da sun kaca da shi an kashe ward din result din na ward din shine yan matan suka fitar da su suka ce ga sunan duka dungugu ko abin da suka yaga ma sai suka yi recreating don suna da duka komai a cikin bibas. Ba ma ba suna da takardu duka wannan collation ne ana ɗauka daga polling unit sai a rubuta a kai so kuka yaga wannan sai su ɗauki wani da aka ce duplicate sai su sake mai da abun sai a rubuta kuma haka aka yi. To me yasa ake cewa ana kamar yadda kika yi bayani ɗazu ana magudi a wani wuri ana magudi. Takardar da kowa ya sa hannu har da wakilanku suka sa hannu shi ma din ana iya samun jabinsa abin da suke yi ko bayan an tafi da shi waɗansu sai su fara canza abin da aka rubuta sai ka ga an kaca da takardan da kyar mu ne ma aka yi ma wannan exactly an yi in aka sa so duka haka so dan kuma su ainiya ma a kashe Buhari gaba daya so da muna ji da aka yi haka a gwarin fa sai muka kira police suka je suka jira su a Wuse ward don Wuse ward ma suna da kuriya da yawa so sun kasa shiga collation center Wuse dan suka je Buhari sojoji na wajen na jiran su don an sa su alert da suka shiga cikin collation center kafin su fara banna sai ga sojoji suka shiga aka musu duka aka arrestin su aka tafi da su haka aka kasa canza sakamakon da Allah ya don sun shiri cewa dama suna na magana cewa ai za a yi counseling Buhari za a yi counseling nan za a yi counseling duka ba wanda aka samu don Allah na nan dungulele tarbiyar a bayan mu so kudin nan gaskiya ana bukatar shi amma ba kuɗi kaɗai ba ne jama'a in suna da niyya cewa su kansu su muka je wani wuri waɗansu lokaci ban da kuɗin ruwa 10,000 20,000 sai mu ba su ba wanda yake sai ruwan sha kawai shi kenan ko minerals haka mu ana ma siyan mana ne da muke ta zuwa ko da kuke zuwa campaign mu campaign din da muke ta so ki gama dai ci gaba da kaman to da na ga miki da muka dawo istihara din da muka fara sai afga suka zo chairman din suka zo suka ce ki fito ki tsaya musu kada dai na ta magana da nisa muka je na ce masu ni ban da kuɗi da ya zo gidanmu na ce ni ban da kuɗi na dawo ne ma lokacin mun an bani award a Dubai na ce ni ban da kuɗi ya za ku yi min fundraising abinda na tambaye a tattara miki kuɗi ku tattara min kuna da mutanen da za su yi mana fundraising suka ce wai ba damuwa na ce ban da kuɗin form dan mu a SDP sun riga sun ce mana za su ba mu consensus ticket na Niger so ko da yake su ma suna so mu biya wayansu kuɗi sai na ce masu suka ce ba damuwa mu lokacin da suka zo ba su ga mana cewa akwai wani candidate a afga ba sai kuka tarar da wani muka je da za a je ok sai na ce masu wayannan na ce team members team ina kawai Allah ya tara min su dama wayanda nake aiki da suka yi forming kansu muna ciki na ce masu ni fa in 27th of May yayi ban samu kudin ticket din nan da suka ce na zo na biya ba ni fa ba zan yi wato na expression din kenan na expression din ba zan yi ba dan ba zan ba fara abinda kuma na samu kudin ticket din ban san inda zan ci gaba da aiki ba dan na san abin da na yi going through a 2019 na san har na kusan ma kulle company ina because of wannan election in 2019 kudi duk sun kare dan duk kudi na duk ya kare sai na ce ba zan yi ba ina nan 26th of May sai muka yi muna da dan ni ce founder din Women Community in Africa coalition mata kungiyar mata ta Africa da suke gender based violence so mun yi summit din mu last year din sai muka yi on the 26th din ya bugo mun da Allah mami ba ki ban samu kuɗin nan ba ba mu samu ba kuma by Friday ni kawai a manta da maganan nan ni ba zan yi ba abinda na ce musu kenan da waɗannan bayanan Khadija Abdullahi Iya za mu dakata a yau
Idan Allah ya kai mu makon gobe za mu ji yadda Khadija ta kai ga karɓan gayyatar tsayawa takara a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na muryar Amurka. Da Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Ni Madina Dauda da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu huta lafiya. Gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar a kullum za ku iya sauraron mu a tashar BBC Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet wato BBC